Ya kake jin jikin naka yanzu ɗan Fulani? Ina jin hajijiya kamar haka, kamar zan faɗi ƙasa. Sai in ji jikina yana mun ciwon kai, kaina yana mun ciwon wuya, wuyana yana mun ciwon To na ji, saurara ka ji. Ka yi shiru mana ɗan Fulani. Kana da siga ne? Likita. Tun yaushe kake da sigan? Tun jiya da Jauro ya siyo min na jaka 2. Sakarai ba wannan sigan nake nufi ba, cutar siga nake nufi, diabetes. Ayyo! Kar ka damu da wannan zafin mazgar da ka sha ne, amma zan baka maganin da zai rage maka raɗaɗi. Amma abin da nake so da kai, tunda yanzu ka ga jikinka ya fara samun sauƙi, sai ka rinka cin abinci mai gina jiki. Kamar su buredi? Wane irin biredi kuma? Ana maka zancen abu mai maiƙo, mai gina jiki wanda zai ƙara maka lafiya ya sa jikinka ya kyau. Kamar su ƙosai? Haba ɗan Fulani, me yake damunka ne? Wane irin ƙosai kuma? Ana maka maganar abu mai daɗi wanda zai ƙara maka lafiya ya sa jikinka ya murmure sosai, ka dawo kamar da? Ayyo! Kamar su alkaki?